Mallam lafiya? Wani taimako na zo nema a wurinki. Amma dan Allah karkice min ha. Ajiyar lambar wayanki nake so ki bani domin in dinga jin wannan kyakkyawar muryar da ke fitowa daga wannan tausasin labban naki. Amma mallam kana son rayuwarka? Zai fi maka sauki ka rabu da ni. Me yasa? Bana so ka sa rayuwarka a cikin hadari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wasu mutane ne suke ta bibiya ta duk inda zan je. Su waye? Kake dalilin bibiyar ka muke mata. Zara mun kammala aikin mu. To, kai kuma daga wace duniya? Duniyar soyayya. Duniyar furanni. Duniyar da aka gina ta domin ke. Ka taba ganin kyakkyawar mace kamata namiji ɗaya yana binta? Kai shikenan kai a rayuwarka ba ka iya gane matan aure? To kama ne da su matan balle a gane? Matan aure da bi'ar su tafiyar su kai har ta sa kayan sai banbanta da ɗan mata. Idan ka ga mata aure a ababuwan ta ma kawai idan ka kalla za ka gane cewa wannan mata aure ce ba kowa ba. Ba abin da zai canza daga duk yadda kace yayi. Inasu.